saboda haka wannan abu yana da tasiri kwarai da gaske. Tozarta sallah kuma yana da tasiri wajen taɓarɓarewar ɗabi'a da halayya ta mutum. don haka tsayar da sallah ko a gidanka kana son ka zauna lafiya a gidanka da iyalanka da 'ya'yanka to karka umarta su da sallah akan lokaci. wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa. Allah ce ka umarci iyalanka da sallah kuma ka haƙurƙurta akan ta, ka ɗau haƙuri wajen yin ta da kuma umartar iyalanka akan ta. la nas'aluka rizqan, ba ma buƙatar ka ciyar da mu, Allah ba buƙatar wani abu a wajenka, ba da buƙatar komai a wajenka. wa huwa yut'imu wa la yut'am, inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. saboda haka ubangiji ba kai yake nema shine zai baka, nahnu narzuquka wal aqibatu lit-taqwa. saboda haka hatta ta fuskar tattalin arzikinka da kasuwancinka da sana'arka, kiyaye sallah yana taimakawa wajen sana'arka ta rika haɓaka tana albarka. shi yasa wanda daga cikin magabata idan ya ga al'amuran kasuwancinsa suna ci da baya yakan ce to akwai matsala a gidana ta fuskar sallah, zan je in bincika, wataƙila a cikin gidana akwai waɗanda ba sa kula da sallah, saboda Allah ya yi min alkawari idan har na tsare sallah na sa iyalai na suka tsare sallah zai azurta ni. ce wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka. to Allah ya min wannan alkawari, na san kuma Allah alkawarinsa baya tashi, don haka sai ya zo ya bincika ya gani, ya ga akwai mai wasa da sallah a gidan nan, abincin nan da nake nemawa duk tare muke haduwa mu ci. saboda haka idan muka yi wasa muka kawo ubangiji ta'ala abinda bai dace ba a cikin alaƙar mu da shi, to Allah na iya jarraba mu ni da ku gaba daya.